wai istimna'i yana janyo kaza, istimna'i yana kawo kaza, istimna'i billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yazo ya ƙara ce mana wani wai a daina wani istimna'i yana kaza, na rantse da Allah zami mai tasha. Zami saboda kawai kun samu kuna da malaba, kuna da mata, kuna da kaza ko wani kaza, shi yasa za ku zo ku a daina istimna'i yana kawo kaza na kaza. Jikinku ne ko so kuke yi lalle sai mun dinga bi gida muna kwankwasawa karata mun zama kwartaye a cikin gari ko wani kaza, ko kuma a ce irin maganganun da kuke faɗi kuke cewa hotel ana iskanci da kai, ana iskanci da kai saboda ba ku san uzuri ba, so kuke hakan ta tabbata. Ko kuma shi mutum ya ake so yayi da rayuwarsa. To billahi lazi duk wanda ya ƙara cewa wani wai maganin istimna'i, kai wai suna da nabudar registration da har suka san haka ko wani abu. Mun yi din, ai jikinmu ne ko ba na wani ba. Ku bari in Allah ya aurar da mu ne kaza, amma duk ku fito ku ishi mutane, duk wanda zai kaza ya ce a daina istimna'i, a daina wani ne, na ruwanka da istimna'in da mutum yake ga zai iya. Yanzu ga ina wani aboki na nan ban san ba ko yanayi ko bai yayin istimna'in uwa, amma gashi nan ya mutu saurayi, bai taba aure ba, bai san waye ba. Kaga misali da ya ci ya dan yi ma istimna'i in ai kaga da ya rage gudu.